Assalamu alaikum. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku yi registration na platform namu mai suna Baraka. Amma da Allah kafin mu je cikin bidiyon, idan wannan shine farkon zuwan ka cikin wannan channel din nawa, ka daure ka danna alamar subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa. Idan kana da tambaya ko kana da wani abu da ya kule maka kai, za ka iya ajewa a cikin comment section domin na gani ne muku bidiyo a kansa. So abu na farko, idan kana son ka shiga group namu, ka duba description za ka kalli link ɗin group namu, sannan kuma za ka kalli link ɗin wannan application mai suna Barka. To za ka taɓa wannan link ɗin misali kamar haka. To kana taɓa link ɗin ga inda zai kawo ka. Idan ya kawo ka nan gurin, abun da za ka zo ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan gurin inda zan nuna muku a yanzu, inda aka ce Ondo APK ɗin nan gashi nan. So bayan ka taɓa sa da ɗan yatsan ka, za ka ɗan jira sa kaɗan ya gama buɗewa. Yana gama buɗewa ga inda zai kawo ka. Idan ya kawo ka wannan gurin, abun da za ka zo ka yi nan gurin da aka ce enter your username, da ka saka sunanka. Nan kuma za ka zo ka saka password, da ka sa sunanka da wasu nambobi a cikin number wayarka. Nan ma za ka zo ka ƙara sawa. Password ɗin da ka saka a guri na farkon nan, shi za ka zo guri na biyu nan ma ka ƙara saka irinsa. So yanzu misali gashi nan zan saka. So bayan ka saka, ka tabbata da sunanka idan ka saka, kar ka ba da gap a gurin sunanka, ka tabbata da ka haɗa su guri ɗaya. Sai ka zo ka sa password naka su fi ƙwaya 8, wai su fi ƙwaya 6. Nan ma ka zo ka ƙara sakawa. Za ka iya sa 1 2 3 ma, amma dai ka sa dai password ɗin da wani ba zai gane ba. To ka tabbata ka sa daidai, sai ka zo ka danna inda ka ce sign up ɗin nan. So bayan mun danna sign up kamar haka, za mu ɗan jira sa kaɗan, zai ci muna sign up. To yana ce muna sign up, sai mu zo mu danna wannan alama ta OK. Yawa, bayan mun danna OK, sai mu zo mu danna wannan sign in ɗin nan. Kai ba zai iya, bari nuno maka OK ba, zai nuna maka sabin ne, sai ka danna. So muna danna zai kawo mu wannan fuska kamar haka. Abun da za ka zo ka yi, za ka danna inda aka ce installing ɗin nan ne. Bayan ka danna installing, zai nuno maka wannan abun kamar haka, inda ya ce maka downloading anyway. Sai ka danna wannan inda aka ce downloading anyway. So za ka jira sa kaɗan. To za ka kalli cewa ga can har ya gama, sai ka danna open. So bayan ka danna open, misali idan ma kaga ya gama da wuri baka ankara ba, sai ka danna digo waya uku nan domin ka je ka saukar da application din. So bayan ka danna digo waya uku, sai ka zo karo inda ka ce downloading, sai ka taɓa sa. Bayan ka taɓa, za ka kalli application din, sai ka taɓa kansa, sai ka danna installing kamar haka, sai ka dan jira sa. So bayan ya sauka, abin da za ka zo ka yi, za ka danna done, sai ka fita wayarka, sai ka fita cikin wayarka, sai ka dawo ka shiga cikin application din. So bayan ka shiga cikin application din, bayan ya sauka, za ka jira sa kaɗan ya ɗan gama searching kaɗan. Yawa. So bayan ka danna allow, ga yanda zai kawo ka. Idan ya kawo ka wannan gurin, wannan username din nan, wannan sunan da ka saka a can, shi za ka zo ka saka nan gurin. Nan kuma za ka saka wannan password din da ka saka a wancan gurin, shi za ka zo ka saka nan gurin. Zo gashi nan zan saka komai da komai kamar yadda na saka a can. Yawa, gashi nan. To bayan ka gama sa komai, sai ka zo ka danna nan inda ka ce sign in. Ka tabbata abubuwan da ka saka a can daidai, shi za ka zo ka saka wannan gurin. Kar ka je kai wani abun da ba daidai ba, dan idan ka je kai wani abun da ba daidai ba, so ba za ka ji daɗi ba sosai gaskiya. Sai ka zo ka danna wannan alamun cancel ɗin kamar haka. So bayan ka danna cancel, zai kawo ka wannan guri. Kamar da nake ba ku shawari, ku buɗe group a wayarku. Ku ɗan sassaka abokananku, domin kuma idan kuka yi register, ku zo ku copy link naku. Idan za ka copy link naka, za ka zo ka danna inda ka ce inviting friends nan ne. Idan ka danna, zai kawo maka wannan guri. Abun da za ka zo ka yi shine, za ka zo ka danna wannan gurin gashi nan inda ka ce copy. Sai ka je ka tura ma abokananka da su waye da waye, su ma su yi. Idan suka yi, duk mutum ɗaya za ka samu 500. Idan ka gayyaci mutane ƙwaya 20, za a baka naira 10,000 bancin wannan 500 ɗin da suka baka. Wannan idan kana da abokai haka group duka gayyace su domin su amfana. Amma abu mafi alkhairi, mafi kyau da za ka fara yi, za ka zo ka inda ka ce tax nan, inda ka ce 1,200 tax, ka danna sa. So bayan ka danna gurin ɗin, zai kawo ka wannan fuska. Abun da zai ka yi, za ka zo ka danna nan. Idan kai a Najeriya kake, sai ka bar sa a 234. Idan ba a Najeriya ba ne, sai ka taɓa alamun wannan ɗan aro ɗin nan, sai ka yi sacin ƙasar ka. To ni ina Najeriya ne, zan bar sa. So za ka taɓa inda ka ce enter phone number ɗin nan, sai ka saka number wayarka na WhatsApp, number wayar da ka buɗe WhatsApp da ita. So gashi zan saka, sai in goge, sai ka goge 234. Kar ka sa da 234. Yawa. Idan ka tashi sa number ka, sai ka cire 0 farko, sai ka zo ka danna inda ka ce
start tax nan kamar haka. Bayan ka danna start tax zaka jira su kaɗan ya buɗe, za su ajiye maka OTP a nan wurin ɗin, sannan kuma zaka danna wannan alamar abun sai ka kwafe wannan OTP. Za mu jira kaɗan. So gashi nan sun ajiye muna AA, sai mu danna wannan abun, ga can wani sai ku danna wannan abun kamar haka. So zaka iya danna message ɗin nan da WhatsApp suka turo maka, sannan kuma da mu yi manual ne kawai ka fita sai ka shiga cikin WhatsApp naka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp naka, abun da zaka zo ka yi, zaka danna ɗigo ƙwaya uku misali, bari na yi muku manually, zaka danna wannan ɗigo ƙwaya ukun ga su nan. Yau bayan ka danna su haka sai ka zo ka danna inda aka ce maka link device, gashi nan. In ka danna link device zai kawo maka wannan guri, sai ka danna link a device. Bayan ka danna zai nuna maka sa tamfirin naka ko kuma ka sa password naka. So bayan ka saka kar ka danna OK, ka zo ka danna wannan inda aka ce link with phone number insert, rubutu fari na ƙasan nan. So bayan ka danna sa wannan AA ɗin da suka baka sai ka saka su a wannan gurin. So bayan ka saka za ka ɗan jira ka. To ka tabbata gurin yi ka yi da sauri da sauri, ka yi da sauri da sauri, kun fahimta ko? Yau ka yi da sauri. Idan ba ka yi da sauri da sauri ba gaskiya ba zai ba. Yawa ka yi da sauri da sauri. To gashi zai kawo ka wannan guri kamar haka, yana gama zai nuna maka wannan alamar a ta nan yayi kenan. So abin da za ka yi sai ka yi minimizing, sai ka dawo cikin application ɗin naka. Bayan ka dawo za ka ga cewa gashi nan yana ta tuttura message ɗin. So kamar da na faɗa muku suna yin kasuwanci ne, kun fahimta ko? Ba wai kasuwanci bane da ya saɓa addini ko kuma ya saɓa wani wanda, a'a suna amfani da WhatsApp naka ne suna tuttura ma haka 'yan ƙasashen waje haka kaya suna saya, kun fahimta ai. Ba wai duk da dai musulmai su ne suka fi tambaya cewa wannan me ake yi ake samu waye waye. So gaskiya zan faɗa muku ba wai abu bane da ya saɓa addini ko kuma a'a no, wannan su ma suna yi su samu kuɗi ne, mu ma muna yi mu samu kuɗi, kaman kasuwanci ne haka. Da haka da ka jira sa kaɗan, za ka jira sa idan ya gama complete za su baka 1,200. Yanzu za ka ta jira ne har ya gama. Yawwa za ku ga cewa gashi nan ya je 51% da gashi nan dai sai yake. So haka za ka jira har ya kai 100% normal. Yawwa to kamar yadda kuke ganin dai gashi nan dai sai yake. Za ga cewa ga nan nambobin da suke tuttura ma message, kuma sannan message ne fa ke turawa ta cikin WhatsApp naka. Kamar yadda na faɗa muku kar ku ce za ku yi amfani da main WhatsApp naku, kar ku yi da amfani da asalin WhatsApp naku. Yawwa to kamar yadda kuke ganin gashi, so idan ya cika ɗarin nan zai ƙara dawowa baya, nan ma sai ka jira sai ya gama, kun fahimta ai. Yau kar ka ce za ka fita a nan gurin, kar ka fita, zai tattara maka. Daman farko sun bamu 500, to yanzu idan mun gama za mu kalli nawa suka ƙara muna, kun fahimta ko? Na gode, mu jira su mu gani. Kun ga yayi zagayowa na biyu, gashi nan dai za ka jira ne dai ta yi. Kamar yadda na faɗa muku ba sa yawan kule WhatsApp, kuma idan kai ɗan makaranta ne kana son yin amfani da WhatsApp naka sosai, so kar ka ce za ka yi amfani da asalin akawun naka, saboda za su iya bani nasa kuma sai ya yi awa kusan 5 zuwa 6 kafin su dawo da shi. So nan dai za ka ta jira ne, ga nan dai lambobin da suke ta tura ma message. So kamar yadda kuke ganin gashi nan ya ƙara da zagayowa na uku, duka har yanzu WhatsApp ɗin ba su kule sa ba. To a haka in ma wayar ka gaji da ita sai ka aje ta a gefenka ka ta yi da kanta, da kanshi za su ta tura message ɗin. Wannan lambobin suke tuttura ma message suna tura masa wani link ne kawai, wanda su mutanen da suke tura ma link ɗin da su danna wannan link ɗin su je su yi shopping kaya a wani wannan nasu, su sayi kaya kamar su tallata musu kaya, kun fahimta ai. Kamar yadda na faɗa muku, wai in kana tunanin abun ya saɓa ma addinin musulunci, kana tunanin ba za ka yi ba, a'a no, tunaninka ba daidai ba ne. In wannan abun bai saɓa ma addini ba. Yawwa so kamar yadda kuke ganin gashi nan mun gama complete. Mun gama complete, sun ba mu naira 540. Mun gama mun tura message ƙwaya 30 sai mu danna good it ɗin nan. So wani lokacin kai da su iya baka fiye da haka, in faɗa muku gaskiya kenan. Sai ka zo ka danna wannan. So gashi nan mun gama, sai ka danna alamun plus ɗin nan sai ka yi back. So idan kuka duba za ku kalli cewa gashi nan muna da naira nawa 1,040 yanzu nan. So idan kuɗinka bai kai ba za ka ƙara zuwa cikin WhatsApp naka nan da ka ɗaura number sa. Misali ai wannan WhatsApp ɗin ne, yanzu gashi nan na dawo cikinsa, za su nuna ai sun yi kuma yadda kuke ganin ga nan lambobin da suka tura ma message. So idan kuka duba ko kalla za ku kalli cewa lambobi ne ga su nan yawa da suke tura ma message.
To wannan shi ne. Yanzu misali za ka ƙara zuwa ka haɗa kuma su biya ka, kun fahimta ai. To sai ka ƙara zuwa ka nemi wata lambar WhatsApp ɗin daban, sai ka ƙara zuwa ka ɗaura ta. Yawwa kamar yadda muka yi sai ka zo ka ƙara ɗaurawa, ita ma haka za ta yi har kuɗinka ya kai naira 1,100. Idan ya kai 1,100 kawai za ka je ka cire, idan ka ga dama ka tara kuɗinka. Wannan shi ne, zan muku bidiyo na yadda ake cire kuɗin ma.